to ba zuwa ne ni in rigima da gwamnati akan harkar Malam Abdul Jabbar ba. Ba zuwa ne in ba Malam Abdul Jabbar kariya akan yayi laifi ina son kare shi ba. Shine menene adalci? Tun maganar da ne ta farko cewa ne a yi masa afuwa ko a yi mai adalci. Karam kallau an sha gwagwarmaya. Mm. Kullum za a jo ka a fanni da gwagwarmaya. Na. Menene ya fara baka sha'awar tsinduma gwagwarmaya tuntuni? Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. To, Malam Abdulaziz, ita gwagwarmaya mafi yawa samun mutum take yi. Ya shirya ko bai shirya ba. Kasancewar mun taso a gidan makaranta, kasancewar mun je mun shiga harkar ilimin zamani, kasancewa mun yi fara daga scratch na kasuwanci har muka kai ƙololuwar kafa kamfanoni, kasancewar mun tarar da waɗansu magabatanmu na yin siyasa, nan ma muka shiga. To duka albarkacin yawan rai sai kai ta tsintar kanka a cikin irin waɗannan halaye. Kanka a gwagwarmaya kaza a gurin kaza, ta wannan shine duk abin da yake ɗan gajeren abin da ya sa muka tsinci kanmu a cikin nan. Malam kusan a jagorori na malamai a jihar Kano, kowa yana kusan ƙin shiga musamman harkar da ta shafi Malam Abdul Jabbar. Amma lokaci guda ka zo kai wuƙa da nama ka shiga. Ya aka yi malam ya shiga wannan al'amari haka? Cikon abin da ya sa na shiga, abin da ake cewa husnul ahadi minal imani. Husnul ahadi, cika alkawari, yana da cikin imani. Malam Abdul Jabbar da 'yan uwansa baki ɗaya kowa ya san yadda muke da mahaifinsu. Maulana Amirul Jaishi shehunmu ne wanda muka rayu tare da shi ko muka samu kusanci da shi mai yawa. To a wannan kusancin da muke da shi mai yawa, babu ɗansa guda ɗaya da bai taɓa haɗa ni da shi ta wata hanyar ko wata ba. Idan ban cika baki ba, idan na ce dukkaninsu sun taso ko mun taso tare suna hannuna. Saboda haka duk abin da ya samu ɗan malam, ya samu malam a lokacin, ya same ni ko ya samu malam a lokacin da muke raye, haka muke shiga mu tabbatar da sai abin ya zo ƙarshe. Mun shiga matsaloli da yawa wanda malam ya yi uwa ya makarbiya sai da muka fita. Shi ma ya shiga waɗansu abubuwa wanda sai da muka yi uwa muka yi makarbiya ya fita. Shi a karan kansa malam. Ai rayuwa haka take. Saboda haka idan wani abu ya sami ɗansa, kowanne ne daga ciki gani muke kamar ya shafe mu, haka muna da rawar da za mu taka, ya kamata mu taka. Sannan abu na biyu akan Malam Abdul Jabbar, abin da muka lura, siyasa ta shiga harkarsa kuma ta lalata abin. Kuma aka zo aka samu haɗaka da abokan hamayya na ɗariƙa, wanda ba ɗariƙan mu ɗaya da su ba, suka shiga suka yi uwa suka yi makarbiya akan sai sun cutar da shi. To ko dan wane dalili bai kamata mu ƙyale mu shiga ba, mu ƙi shiga ba. A farkon da suke abin ba mu shiga ba, amma a ƙarshe da muka gane cewa zalunci aka tsara kuma ake tafiya da shi, shi yasa muka zo muka ga ba abin da zai hana mu shiga. Wasu suna ganin irin yadda aka baje kusan abubuwa a faifai, musamman yadda aka ƙaddamar da wani abu kowa ya gani, abin da ya shafi bidiyo da sauran wane ne, har aka je ga kotu. Ana ganin shiga kotu yanke hukunci, shiga wannan abu da kowa ya gani kusan aka tabbatar da cewa ga har kotu ma ta yi hukunci a kansa, shiga cikinsa ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma kamar zai iya jawo baƙin jini da kuma cewar ma a ce ko ba ka ma kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ai shi yadda abin ya fara ga baki ɗaya in ka kalle shi, abu aka yi kamar a fim, kamar a wasan kwaikwayo aka yi. Shi duk harka Abdul Jabbar da shi da gwamnatin da malaman
duk wasan kwaikwayo ne. To, Domin albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Shine doron shari'a ta musulunci. Duk abin da aka ce mutum ya yi da'awa to ya kare da'awarsa. In kuma an zarge shi a bashi dama ya kare kansa. na'am. To da an yi wannan duk ba za a damu ba. Ana tunanin da an yi wannan A'a an yi, amma ta wani hali? Idan gwamnati irin ta demokuraɗiyya ta zo ta ce tana kare harkar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a yadda? Ba za a yadda ba. Domin ita ta fara karyawa. Gwamnatin siyasa ba gwamnatin addini ba ce. Haka su kuma malaman da suke da challenge akan abin da ya faɗa, harka ce ta izo da su da shi su baje a fannin ilimi. Amma addinin da aka samu haɗaka tsakanin gwamnati da malamai, aka haɗe kai, za a yi to duk abin da ka ga an haɗe kai a nan, idan ba taimakon al'umma ba ne, na'am. to sunansa ɓaci. Shi ne Allah ke cewa babu alheri cikin ganawarku al'umma, sai dai idan an za ku yi umarni da aiki abin alkhairi da hani abu munkari. To, wani abu ya faru kusan duka ya faru ga shi malam na da kusan tsawon shekaru. Yanzu ga malam a kotu. Kusan har yanzu dai kana cikin wani gwagwarmaya, kuma kusan kai ne mafi girman wanda ka tsaya wa malam. Ya ake cikin tsakaninsa da wannan gwamnati? Ba ni ne mafi girman wanda ya tsaya wa malam ba. Ni inda ka san alƙali ko abokin kotu, ana yi a ce abokin kotu, friends of court, wanda ya zo ya haska kotu ya ce kaza za ka yi. Ni ba zuwa na yi ne rigima a kan abin da aka yi ba. Ba zuwa ne in rigima da gwamnati, duk da ba gwamnatin da ta yi abin ba ce ta yi, amma duk gwamnati ɗaya ce. To ba zuwa ne ni in rigima da gwamnati a kan harkar Malam Abdul Jabbar ba. Ba zuwa ne in ba Malam Abdul Jabbar kariya a kan ya yi laifi ina son kare shi ba. Abin da muka yi nema mu yi shi ne menene adalci. Tun maganar da ne ta farko cewa ne a yi masa afuwa ko a yi mai adalci. Adalci shi ne a tambaye shi abin da yake cewa bai yi ba, a bi a gani. Wanda suke cewa kuma ya yi, su tabbatar da bai yi ba. Wancan magana alƙali da kotun da ta yi duk a ƙarƙashin gwamnati take. Kuma babu mai musun cewa ta samu tayani haƙa daga gwamnati. In ka duba irin hukuncin da aka ce da cajin da aka yi masa da hukuncin da alƙali yanke masa, ba su yi daidai ba. To, a nan kuma wani abu ne ya faru a lokacin gwamnati? Wani abu ne ya faru, tun da an ci ana son a yi wani abu kuma ga inda shari'a ta nuna. To sai a yi irin abin da ake cewa yaya kura. Ta ce kin zage ni, ke kika zage ni a shekara kaza. Ta ce ni ce wallahi ba ni na zage ki ba. To me yasa? Ta ce sannan ba a haife ni ba. A'a an haife ki mana, ga kinan da kamar ku ɗaya da babaki. Ta ce ai muna da yawa, ba ni kaɗai ta haifa ba. Kai ƙarshe dai aka ce ko ke ce ko ba ke ba ce, ke ce kika yi zagi. To, abin da ya faru kenan kuke zargi da kotu kenan? Ba zargi muke ba, abin da ya faru kenan. A cikin rekod ɗin kotu abin da yake kai kenan. Cewa ga cajin da ake masa, ya faɗa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama magana. Ita kotun musulunci ita ce a tambayi mutumin kayi ko ba kai ba. Shi zai ce na yi ko ban yi ba. Ba zuwa za a tsiye a kamar yadda aka zo aka ce muƙabala a kira wasu mutane su za su tambaye shi ba. Wataƙila su da su tambaye shi ba su kai shi ilimin da za su tambaya ba. Alƙalin da yi maganar a addinin musulunci, abin da ya fito da ƙurun a dokar da ta ce in kai wa annabi a kaza a yi maka kaza, littafin ashfa ne. Na alƙali. Na alƙali iyar wani ke littafin huquqil Mustafa. Suke cewa maganan malamai magabata sun ce duk wanda yi kaza a yi mai kaza, duk wanda ya faɗa kaza a yi masa kaza. Kamar inda hadisi ya zo da shi, alƙur'ani hadisi bai zo da cewa annabi ya ce duk wanda ya zagi ku kashe shi ba. A gane?
Alƙur'ani bai ce duk wanda ya zagi annabi ku kashe shi ba. To ana magana kan ijma'in malamai ne shi. Ijma'in malamai ne. Amma in ka duba malaman da suke cikin wannan babu malamin Ashfa ko ƙwaya ɗaya. Shi amma na ga alƙalin da yake hukunci kamar da wannan hukunci na alƙali Iyas. A'a, ai bai da hukuncin da alƙali Iyar ba da shi yayi ba. Ai a cikin alƙali Iyar ya ce yustatabu, ana neman tuban wanda ya gaya ma'aiki magana. To alƙali ya ce malaman suka ce ko ya tuba a yanke ba hukunci. To shi ai ba a ce ya tuba ba, ba kuma karɓi tubansa ba. Wanda suka ce kuma in ya tuba shi kenan. A cikin malamai. A cikin malamai. Kuma in ka ɗauko tarihin musulunci, waɗanda suka zo za su yi wa annabi a fatake, irin su Gaurasu, da yawansu annabi ya ce a yi musu kaza ba. Ba ma goyon bayan kowaye ya gaya wa annabi magana, ba ma goyon baya, ba mu taɓa